wakiltar jihar Zamfara ta tsakiya Sanato Kabiru Garba Marafa sun bayyana cewa sun gudanar da shi ne domin nuna murna da kuma godiya ga mai duka na samun nasarar daukacin bukatunsu na ganin da cewa sun kawar da magoya bayan tsohon gwamnan jihar har karo biyu Abdulaziz Yaro Abubakar daga kan kujerun mulkin jihar da suke jawabai a lokuta daban-daban. Shugaban bangaren jam'iyyar na APC kuma permanent commissioner a hukumar alhazai ta jihar Alhaji Surajo Mai Katako, babban sakataren yatsa labaran jam'iyyar Alhaji Bello Soja Bakyasuwa Maradun, sai kuwa shugaban matasan jam'iyyar Alhaji Rabiu Abubakar Emiya da sauransu sun nuna cikakken goyon bayansu ga jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawallan Maradun dan jam'iyyar PDP, inda kuwa suka yi kiraya zuwa ga reshi da ya ɗauki kwakwaran matakin ganin cewa ya karɓo ɗaukacin ƙaddarorin da suka bayyana cewa gwamnatin da ta yi jagoranci a baya sun yi awon gaba da su. Allah, muna masu matuƙar godiya a gare ka. Allah, ba za mu iya kaiwa matuƙa wurin gode maka ba. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara magoya bayan GS, idan za mu iya tunawa sanadiyar rikicinmu da Abdulaziz Yari shine halin koyon kula akan rayuwa da dukiyoyin al'ummar jihar Zamfara. Saboda tsaro shine ƙashin bayan cigaban al'ummar jihar Zamfara. Godiya za ta bata ga Allah bisa ga abin da muke so mu samu. Allah ya ba mu kuma ya karbi addu'ar mu, inda Allah ya ba mai girma gwamna wato Dr. Bello Muhammad Matawallan Maradun yanzu ya dawo mana da martabar jihar mu da fannin tsaro, wanda yanzu haka ta sanadiyar sulhu an sako mutane sama gari. Bambancin jam'iyya ko siyasa ba zai hana mu yaba wannan gwamnati ba, domin mu gaskiya ce a gaban mu da kuma jihar Zamfara. Mutane za su yi mamaki su ga muna mu'amala da wakka gwamnati, wasu har sun fara kiran mu NPDP. So abinda muke son mu gaya muku a nan, a wannan hili, a wannan podium, mai girma gwamna Right Honorable Dr. Muhammad Bello Matawalle ya haɗi ya ƙara nanatawa, ya ce gwamnatin shi gwamnati ce ta kowa da kowa. Duk wani mai niyyar alheri ga wannan gwamnati ya shigo a ba shi goyon baya. Saboda haka kan ku yi mamaki ku gane mu muna ba da namu gudunmuwa a tahiyar wannan gwamnati. Wani abu da shi ta zama da suka kwashe ɗayansu, suka sace dukiyoyinmu, suka gudu ƙasarmu bayan sun haddasa mata rashin zaman lafiya, suna ja abu da suna aiko rahoto wai sulhun nan ba zai dore ba. Wasu daga cikin malaman da suka gabatar da wa'azi suka kuma jagoranci du'a'i a wurin sun hada da Imam Musa Kura, Yahya Endoto, Rabiu Abubakar da sauransu. Abdullahi Abdulrahman Chakwa daga Gusau, jihar Zamfara.